Yarasulu gatan kowa na risina gaban ka na duka. Annabin mu gatan kowa da wallahi banda kamar ka. Yarasulu gatan kowa na risina gaban ka na duka. Annabin mu gatan kowa da wallahi banda kamar ka. Yarasulu gatan kowa na risina gaban ka na duka. Annabin mu gatan kowa da wallahi banda kamar ka. Yarasulu gatan kowa na risina gaban ka na duka. Annabin mu gatan kowa da wallahi banda kamar ka. Ahadin buwaye sarki rabbana ni da kai zan fara. A taimakon buwaye sarki dubu na basira. Yabo da dindina na taho zan yi wa annabinmu baban zara. Wanda shi kadai ka fi ƙauna duniyar gama ta shaida. Raina da rayuwata na bayar akan kaɗa banda asara. Yarasulu gatan kowa na risina gaban ka na duka. Annabin mu gatan kowa da wallahi banda kamar ka. Salatu kamar adadi wi shugaba wanda babu kamar sa. Wa alai sahabbai na sanya tunda su suka fara biyar sa. Gatani ai suna nan su masu rubo irin karatun nasa. Alifin bawun ta'un rabbana tsayar da mu kan sunna. Ba gudu a nan kuma ba baya muna a nan cikin ƙaunarsa. Yarasulu gatan kowa na risina gaban ka na duka. Annabin mu gatan kowa da wallahi banda kamar ka. So ya girma ya koma ƙauna irin abin da na yi waɗa. Ya shiga zuci sun dame da jini da jijiya zuwa kan zoka. Ƙaunarsa adadin numfashi na ya aikiwa na karkun shakka. Ni ba ni ji har ma ba ni gani imamu kai na ɗauka. Annabi masoyin Allah wajen ginar mu da baba kamar ka. Yarasulu gatan kowa na risina gaban ka na duka. Annabin mu gatan kowa da wallahi banda kamar ka. Ganin ka da hashi ya fi mun komai a duniya ina zan zauna. Saka da gaske na ɗauka a cikin zuciya ta ya za auna. Tun daɗin rayuwa na yi begen ka Rasulu sannu baban umma. Ne yaban ka da haka karɓa gobe na samu cetonka. Uwa uba na bayar fansa kan kaɗan haba na shakka. Yarasulu gatan kowa na risina gaban ka na duka. Annabin mu gatan kowa da wallahi banda kamar ka. Duniya kiyama domin kai annabinmu mai albarka. Ya shige fada da takalmi darajarsa ta wuce haka. Ya ga rabbana da idanu ne munajati da rabbul kaba. Matsayin shi ya yi daban manzo a cikin halittun Allah. Annabinmu babba dan babba rasulina wajen Zainaba. Mutum kamar mutum kuma yayi daban da dukkanin halittun Allah. Sufarsa dai daban da kalar kowa kuma shi ya karɓo sallah. Imamu Rusuli wal
kai na kasa na gaishe ki, ba kamar ki kafa cikin mata, faɗi mata ga matsayinki. Yarasulu da mace ce na faɗi ma kawai a jira ki, ke kaɗai kike baki da tamka, Batulu ba ta biyunki. Mai musun irin wannan matsayi ni da shi mu raba hanya. Yarasulu gatan kowa na rasa na gaban ka na duka. Annabin mu gatan kowa na wallahi banda kamar ka.